Allah ita dai ga ta kawai gaisuwar ta ka shi yasa kai na ce to wurin ji. Na san dama kai wannan aikin ka. To yau wai ni fa sa abin da yawan mamaki. Yau kamar an koro ku a lokaci ɗaya gaba ɗaya ko shigo class bayan har minti 5 muke bayarwa. Da idan mutum bai shigo da wuri ba ya san definitely akwai space in minti 5 amma yau gashi fara ɗaya. To yau din time din ya ja ne. Okay, yes, haka yau mun ƙara 15 minutes ko? Yes. Shi yasa kowa ya riga ya matso kusa yana jiran time ya cika a shi shigo. All right. So masha Allah yau tambayoyi zamu bayan mun yi tambayoyi zamu yi tambayoyi akan technical analysis number 1, number 2 zamu yi tambayoyi akan menene trap. So exam ita ce wannan nake so na yi testing ɗinku na gani. So duk wanda na ga dama zan kira shi zan kuma gwada testing ɗinsa na gani. So idan yana concentrate a class ɗin akan abin da muke yi zan gane. Idan hankalinku baya kan abin da muke yi zan gane. Ina fata kuna tare da ni. Na'am. Amma kafin mu yi nisa tambaya ina da wata tambaya guda ɗaya da nake so yi. Kuma one by one nake so kowa ya bani amsa. Kuna ji? Tambaya ta farko a nan shine akwai mutanen da suke koya business, especially forex trading da cryptocurrency online. Kuna ji na? Kuna ji. So akwai wa'inda suke son offline course. Me offline course suna so da safe in sun tashi a gidansu su yi wanka, su shirya, su je makaranta, su yi karatu bayan sun je makaranta kuma suna so su dawo gida gobe ma su ƙara koma. Duk dai ranar da aka ce suna da class ina fata kun gane. So me bambancin online class din nan da kuma offline class? Sannan da akwai inda kwata-kwata ba su yarda da online class a cikin ku ba. Waye a cikin ku da bai yarda da online class ba yanzu kuma yake yi kuma abin yake ba shi irin kaman gashi abin yana yiwa. Akwai wanda ya taɓa fesan dan haka a cikin ku? Gaskiya ni ma haka na yi fesin ya ka. Awal ne yake magana? Na? Ƙwarai kuwa, ni kaina da ban yadda da shi ba. Allah! Abin gaibu ne kawai nake. Na taɓa tambayan ka akan cewa kuna da branch a Gombe har kake min da kake cewa yanzu gaba zamani ya ci gaba. Na'am. Kai dan Gombe ne? A wani anguwa? Je kada fari. Okay. To ga dan Gombe na dan uwanka ka haɗu da abokin ka dan Gombe. So number 1 awal ya ce bai yarda da online class ba da. So yanzu kuma yana online class. Number 2 sai waye again? Abu Abdullah kai ma da baka yarda da online class ba. Ai dukan mu ne ma. To ina zuwa wait tsaya. Abu Abdullah lokacin da zaka biya kuɗin registration ka fara yin karatu kalmar shahada kawai kai ka turo ko kuma a kai dan baka manta ba amma ce ma to bar ne shahada da in turo ma kawai a matsayin su kawai barkan shahada ka turo kawai ai na dauke ka ne kawai su kama su man kawai shikenan bari in tura gaskiya Allah ya sauke Allah ya rufa asiri amin Umar kai ma su kama su man dan ka dauke ni gaskiya ban wannan kasan da ke mafi yawanci mutane ba su fahimci harkan online din ba gaskiya ne wani zai ga kaman haka amma dai gaskiya ni ban yi wannan tunanin ba gaskiya kwata-kwata. All right. So, na san kuna ina Musa? Wait, ku tsaya ina son zan yi magana da Musa. Wait, Musa? Oga. Ka yi tunanin in ka turo kuɗi online class kai ma za a iya ma wuru-wuru ka fi gane ka je makaranta keke da keke. Ai saboda akwai abokai da cikin online class. Da haka ni na tura ne kai tsaye. Ban yi tunanin za a
Okay, to kai baka daga cikin wannan matsalar. Sai waye ya fesa wannan problem din again? Babu. Okay, so abin da nake so in yi magana da akai a takaice a nan shine, Lala ina so in yi tambaya. A cikin ku, suwaye yanzu za su iya zuwa makarantar offline class ga kuma ta online, wacce ce yanzu tafi maka sauki kuma kaga cewar idan za ka yi karatu wacce ya kamata ka yi? Idan har za a tsaya koya ma karatu tsakani da Allah. Wacce ce gaskiya wannan Ta online ma. na? wallahi ta gaskiya Ta online. Ta wani fannin kuma Me kace Umar? online ta fi gaskiya Awal offline fa. banda hayaniya. Awal fa, Online Alfa. ya fi. Imran fa. Ni Eh. gaskiya abin da yasa na ce online saboda Eh, da ka san da yake ba a kusa kake ba shi yasa to amma da ke irin a kusa kake nawa ni zan iya zuwa offline ban da matsala. to shikenan. Sai waye kuma again? Musa, online da offline wanne yafi? gaskiya dai online ta fi saboda offline gaskiya mutum ba lokaci gaskiya dai online ta fi. Wannan gaskiya ne. Abu Abdallah fa. Musa. Abu ga makarantar ka aljihunka kana kasuwa kana Mala Abu Abdullah. Gaskiya ne Malam Zaka. Gaskiya ne Malam Abu Abdallah. So, saboda haka akwai mutane da suna da interest, suna so su yi karatun, kun gane? To amma an riga an taba samun matsala. Me matsalar da aka samu sun taba haduwa da abin da ake cewa scammers, kun gane? Akwai mutane da za su ce suna koyar da karatu online, za su zo su karɓar maka kuɗinka ka biya su 100,000, 50,000, 10,000 sai ka zo kawai sai su dinga zuwa suna kwakuso bidiyo za su je fa su ɗauko na wani can wanda shi ya je bidiyon sa ba su suka yi ba, kawai sai su je su ɗauko bidiyon sa sai kawai su dinga tura muku ta wasa, wai ku gani wai kawai ku yi irin abin da kuka ga an yi a bidiyo. Wannan ai ba karatu ba ne. Gaskiya ba. Saboda su kansu ba lalle bane sun fahimci concept ɗin abin da saƙon da ake so a isar, kawai su dai sun ga shi maybe is profitable trader ne ya yi bidiyo din, to saboda haka sai suka ɗauko kawai suka ɓoye suka ce kawai ba za su dinga ba mutane ko suna siyarwa da mutane, wanda wannan ba daidai ba ne. Ina fata kun gani. To abin da yake ba mu wahala, mutanen mu ba su da gaskiya, shi yasa kowa yake jin tsoron online class. Za a ce mutum ya biya kuɗi a online class sai ka ji ni fa na sha haɗuwa da mutane. Akwai time ɗin da zan haɗu da mutum za mu yi chatting da shi, zai ce min lala oga ina so zan yi class a gurinka, in na ce mai okay ba matsala amma online class nake yi ba na offline class, sai ka ji mutum ya ce min kana wani gari, ni garin da kake zan zo za ka zo ka mun. Ina fata kun gane. So akwai abubuwa da yawa, akwai wani lokacin akwai wanda sun fi gane offline class, amma yanzu an riga an yi ci gaban da a duniya in dai za ka tsaya kamar yadda hankali ka nutsu, abin da za ka gane ma online class din offline class din ba lallai ka gane ba. Ina fata kun gane. Ba haɗi gaskiya. Yawwa, sannan kuma upgrading din da aka samu a online class suna da yawa fiye da na offline. Kaga kamar lokaci, kamar guri, kamar yanzu misali, kaga akwai a class din nan namu misali, Abu Abdullah kai dan ina ne? Abu Abdullah dan nan Kano ne a local government cikin unguwar Warure. To Abu Abdullah kana Kano. Umar fa kana ina kai? Ina Gombe. To Umar kana Gombe. What do you call it? Waye ɗayan? Yusuf. An malam. Kai kana ina, kana wani gari? Ni dai ne ina Yobe da wato Yobe. local government. So Yusuf yana Yobe local government. Kai kuma Musa kana ina? Ni ina Kano sharaɗa ja'in amma yanzu ina kasuwar Beirut a kwance ma ina kallon wayata. Allah sarki mutane na. Babu reza. Wato baka da matsala duk inda kace zaka kalli ajin ka kawai zaka yi class. Imran na ma na san kai ma kana Kano, sannan kuma na san wane ne ɗayan shi ma yana Kano. So abin da na sani ne dama yan Kano ma yin kuɗi ne, na riga na saka an ce ba a faɗa da mu Kanawa sai dai idan akan kuɗi ne. Duk rigimar da za a ba ka ji kanmu sai dai akan kuɗi. Wai da gaske ne haka? Imran da gaske ne? Haka ne. Kasance ɗan Kano ba shi da baki akan abu, amma idan ya ga abu ya ne zai iya ƙara ma farashi ya siya don shi ma ya samu riba. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. So Allah ya ba mu sa, Allah ya datar da mu. Facts, Allah Ubangiji ya shige mana gaba. So tambayoyin da na ce zan yi a takaice mu dan fara jan time a klasin namu mun ci kusan minti 13.
discussing da muka yi da ku. So zan kira sunan wanda nake so ya bani amsa sannan kuma zan yi question dina kamar yadda na gaya muku. Kun shirya ko ba ku shirya ba? Mun shirya. To saboda haka kar ku manta in za ka saci amsa sata amsa free ne yau ka ɗauko littafin ka ba matsala. Wanda yake to ya huta sata amsa yau free ne ba matsala. Za ka iya ɗauko littafi ka saci amsa yau ba wani abu bane. Kun gane? Ni dai buri na ka gaya min abin da na tambaye ka daidai. Ina fata kuna yi. So, number 1 zan fara da Umar. Umar. Na'am. Idan kasuwa tana yin wannan movement din me take yi? Higher high, lower high. Higher high, lower high. Good, Umar. Interested. Na yadda. Why bai yadda ba? Kun yadda da abin da ya faɗa? Haka ne. Higher high da high low take kun yadda? So, good. Tambaya ta biyu. Musa. Oga. Wannan ya sunan wannan kuma ya sunan shi. Wannan na ƙasan ya sunan shi. Demand and supply ne. Na ƙasan sunan shi supply. Na saman fa. Demand. To wannan wani yare ka faɗa daban. Ana so ka faɗa a yaren da kowa ya sani a kasuwa. Demand and supply. Demand menene demand zone? Me ɗaya sunan demand zone? Me ɗaya sunan supply zone? Support. Good. Support and resistance. Shikenan. Shine demand and supply zone. Wanda ba san me demand and supply zone ba, ko yaushe in kuka ji an kira demand and supply zone ana magana support and resistance. Kun gane? Kun gane ai. Kun gane. So, saboda haka sai tambaya ta uku. Question 3. Awal. Awal, question number 3. Kana ji na? Ina ji. Kai ne Ibrahim ko zan yi question masu wahala. So da na fahimci ku kaman kuna dan yin kiri ne yin trading. So, Awal, me wannan? Wannan shine trap. Good. Wannan shine trap. Saboda me? Saboda an samu trend line a nan kasuwa ta yi off da ta zo nan kuma fa sai ta nuna cewa akwai trend line a down amma kafin ai trend line din ne sai da kasuwa ta yi traffic din mutane ta cikin saboda kafin ai wannan trend line din zaka kaddara a cewar babu shi kawai zaka kalli cewar me wannan gurin support level ne sannan zaka ga cewa nan wajen akwai possibility resistance level in ka dawo baya ga previous resistance na to saboda haka ga trend line ɗinka kasuwa kuma da ta tashi daga nan din sai da ta fita ta cire stop loss din mutane kun ga ta wuce trend line haka ne Lalle. to ta fita ta cire shi a nan ma kuma ta zo ta nuna mai retail traders su buying to sun tafi yin buying ta sake zubewa ƙasa ta cire su kuma ta fara yin sama da ƙasa ina fata kun gane shine aka samu damar da aka tsora wannan trend din shi ma ya samu damar da zai play out ana to da haka wannan shine me suna wannan movement trap good kai daidai sai na gaba question number 4 Imran Na'am. Nan gurin kasuwa ta fasa wani waje ta dawo ƙasa. Ta koma. Ta sake koma nan. Kana gani? Ina gani. To, wannan gurin wannan abin da kasuwa ta taba me sunansa farko kafin ta zo ta dawo ƙasa nan gurin ta taba nan sannan ta taba nan gurin. Kana gani? Sannan in ka yo baya da wannan ɗan wannan kama goge shi da iya wannan nake magana. In ka yo sake yo baya da wannan ɗanka Imran kana gani? Yau in ka sake yo baya da wannan ɗanka ya sunan nan gurin Imran. Wannan ya sunan. Na'am? Support ko? Na yadda support ne saboda tocin 1 tocin 2 tocin 3 a kansa da yake showing retail trader su yi mai
Buy. Good. Amma kuma da ƙarshe bayan ɗin aka yi? No, ya dawo ƙasa ya cire musu stop loss. Dila ya zo ya kore su gaba ɗaya a kasuwar. Ya nuna musu si bayan sun tafi bayan ya sauko ƙasa nan ya cire musu stop loss. To, da ya dawo ƙasa, da ya ƙara faruwa kuma bayan ya dawo ƙasa Imran kula me nan gurin. Resistance. Good Imran. To, idan muka sa ido kenan, wannan abin shine na faɗa muku sunan shira'an nan, na ce muku yana amfani da suna biyu wani lokaci. Me sunan da na faɗa? Imran, ka manta. Support da resistance. Ina ruwanka, waye gayyace ka, waye sa mana baki? Waye sa mun baki? Awwal ne ko? Awwal. Kai ka sa mun baki ana karatu, an yi exam ba kai ake wa testing ba. Ka zo ka sa baki haka kawai, haka ne? Haka ne, na manta wallahi, na manta gaba ɗaya wallahi. Tare dala 10 dama ina so in ci tsire. Na kwana biyu ma. Tare dala 10. Kawai sai ka ji ya san dala. In ba haka ba da sati mai zuwa ba ganka a class ba. Imran, ka ji support become resistance. Ka gane? So dama ka ce nan is a support level, nan kuma da aka fasa ta ƙasa ya testin nan wannan din again da support ne da ya da nan kuma ya taba ta sama ya zama mai resistance, kasuwa ta ci gaba da dropping to the downside. So kaga wannan shi kadai da inda kuka ga support ku sa ido za ku ga cewa yana koma resistance. Kun gane? Na'am. Kuma resistance ma yana koma support. Kun gane yayi? Yawa shine kamar anan gurin kuka sa ido anan kalla sosai. Kun ga anan gurin ai kun ga anan gurin ai resistance ne. Haka ne? Haka ne ko? Sorry, ba resistance ba support zan ce. Anan gurin ai support ne, ku kalla sosai. Musa kana gani? Kuna gani? Anan ai support ne ko? So, da ya breaking kasa ya zama resistance. Haka idan ta sama ya zo a resistance, idan ya breaking kuma ta kasa, idan ya breaking ta sama kuma ya testin nan gurin misali ya zama mai support. Haka ne? Support, haka ne. So, saboda haka next question. Abu Abdallah. Baka gidan ka fita. Musa. Baka gidan ka fita. Awwal Shatima. Alo, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kana jin mu? Musa ne. Musa ka dawo? Ina ji. So, tambaya ta da zan yi ma anan shine, kana okay kai an ba ko? Amma. Okay. Awal Shatima yana kusa? Sai dai Abubakar shi. Sorry, Abubakar Shatima nake san cewa nake ta cewa Awal Shatima. Abubakar Shatima. Ina kusa. Kana kusa? Saurari question din da zan ma. Kana ji? Ina ji. So, kalli da kyau. Awal in ka ƙara sa baki fa dala 20 za a tafi, ina gaya ma gaskiya. Baki na yanzu. Kaka ƙara sa mana baki. So, kana gani? Ina gani. So, lokacin da aka samu kasuwa tana wannan move din, how many touches ne valid din da idan retail trader ya gani ya san cewar kasuwa ta zama valid trend zai dinga bin up and down na trend? How many touches ne sai retail trader ya gani sannan ke fara bin buying and selling a cikin trend? Minimum 2 touches, 3 touches is valid. Good, 3 touches is valid. Where is me? Da gaske ne ko ƙarya ne? Pause. Ba gaskiya bane. Abin da suka faɗa ba gaskiya bane, so da na nuna muku abin nan over and over. Na nuna na ƙara nuna in dai an kirkiri trend din nan mai valid guda uku, to definitely ku sani a valid guda uku nan sai ya cire retail trader. Idan kuwa bai cire retail trader a valid guda uku ba, definitely in ya je na 4 na 5 zai cire su. Idan kuwa ga yana ta taba ya ki to trend din ya fita daga micro ya koma macro. Ina fata kun gane. Yanzu a nan gurin ku tsaya sosai ku kalla. A nan wajen sosai ku tsaya ku kalla.
duk wanda ya zo nan gurin ya kalli wannan tocin din kun ga tocin 1 haka ne tocin 2 haka ne tocin 3 a ina retail trader zai fara bayan dinsa an samu 3 torches ga 1 ga 2 ga 3 din ana amma bai karasa ya taba ba amma ya samu 3 din ana a ina kuke tunanin retail trader zai fara bayan ya samu wannan 1 2 3 din a ina zai fara bayan anan wajen da ya yi testing nan anan wajen ba wajen ascending triangle din nan good wajen ascending triangle ka gane kenan very interesting Umar ka gane ascending triangle kuma kun ga zana shi ne a ciki so ku kalla sosai anan wajen za su yi baye haka ne a sa ido sosai a kalla ana gani anan wajen za su yi baye saboda an sake tocin ko gani lalle so me ya faru bayan an samu 3 torches din da aka gaya musu ku je Google ku je duk inda za ku je ku karatu za a gaya muku trend is your friend wai trend abokin wai wannan wai abokin ku ne wai idan ya tocin su uku wai zai ci gaba da yin tocin haka aka koya mutane aka ce wai abokin ku ne wai ya taba nan su ɗaya ya taba to definitely in ya ƙara taba zai ci gaba da bayin haka in ya taba nan ya taba ta nan ya taba su uku definitely zai ci gaba da selling so take care abin da nake so ku sa ido shine nan gurin kun ga an taba ko an taba so kowa zai yi bayin a nan za mu yi bayin da karfin mu saboda mun san cewar me an ce mana trend is your friend good kowa ya gama bayin kun gama bayin mun gama bayin to shikenan tunanin ku dila bai san kun yi bayin ba to bari ya nuna muku ya san kun yi bayin kun ga abin da dilan yayi daga nan gurin din kuma gama clicking bayin din kawai sai dan tunkuɗa ya nuna muku yes an tafi bayin wanda ba su shiga da wanda suka shiga da karamin volume suka dinga ƙara babban volume bayan sun gama danna bayin kawai sai ya zube ta ya koma nan gurin ya sake zuwa ya nuna cewa up a nan wajen supporting ya ƙara nuna retail trader up suna ƙara bi ya ce zancen shiriri ta ce saboda me ya aje confirmation a nan wajen ya aje ascending triangle mai kallon sama mun ce kuma idan an kalla ascending triangle mai mun ce a kalli selling sannan mun ce idan an ga ascending channel ita ma me muka ce ku kalla selling good ku kalli selling so how many time na nuna muku wa'annan abubuwan ina ta nuna muku ascending wanda take dawowa ta selling so kun ga kenan abin da nake gaya muku gaskiya ne a wai ina gaya muku san raina bane tun da gashi a kasuwa yake a zane a ne na zana ba wannan ascending ce ko descending wannan ascending ce ko descending ascending ne wannan to bayan ascending din ta fara a nan gurin me ya fara a kasuwa selling ko buying selling akai to wallahi idan ba ku canza tunanin ku a kasuwan nan ba ko inda za ku rinka tunanin retail trader kawai dan ana off trend kawai ku ce wai ku buying za ku kawai dan ana off trend ka ce buying za ku wallahi kana so gashi anan ma ku kalla anan ma gashi off trend din ake yi anan saboda haka da zan dan makale muku nan gurin za ku ga cewa yes definitely an dawo gurin kuma bayan ya kamata ku yi ana haka ne kuna gani nan point so definitely anan gurin bayan za ku yi bayan kun yi bayan ne ya faru sai da ya da kasuwa har kasan kun gani haka ne saboda haka yasa bayan mun gama yin karatu akan board nake dawowa nan ƙara nuna mana ba wani abu bane saboda nan ne cikin kasuwa idan baka san karatun anan ba fa kana ruwa fa confirm da abubuwan da za a je a gaya ma idan ba za ka gan me anan ba fa kana ruwa nan duk analysis ina ne kuke gani duk tsohon analysis ina ne na wajen wata nawa yanzu nan gurin idan kuka duba anan gashi wannan kuka duba tun on 21 January 2021 ne ko 2022 ne ma? Sorry, 2021. Tun last year wannan analysis din yake. Kun gani? So duk idan kun kalla za ku ga cewa maganar data wa ita ake. Karshe dila zai tunkuɗa ku sama, in kun tafi kuna ta kallon bayan sai ya dawo da ku sama kasa ya cire muku stop. Again sai ya ƙara mai nuna muku bayan, an sake tafiya bayan din, an ƙara wucewa bayan sai ƙara fasa ya zo ya cire muku stop loss. Haka ne? Yanzu a nan gurin mutane duk sun yi stop loss a nan gurin sun fi bayan. Haka ne? To kalli sai da ya kawo kasuwa har nan ya kwashe komai da komai na wa'inda suka yi bayan a nan gurin. Har wa'inda suka yi bayan a nan sai da ya cire musu stop loss saboda lot din nan
nan ya fi nan yin kasa, nan ya fi yin kasa, haka ne? Haka ne. To, saboda haka za mu ɗan yi wani karatu kaɗan saboda wanda ba san Forex ba yau in short period of time, akwai wanda ba su gama sanin me Forex ɗin ba ma, kawai suna yin sai, especially wanda muka shigo da su class mun fara karatu sharp, technical analysis, induction, technical analysis da kuma trap, haka ne ko Awal? Musa? Uga. Musa ku sa ido sosai a nan uga. Akwai mutanen da ba san Forex ba, a nan gurin nake ɗan yi short explanation saboda mutum ya gane menene ma Forex ɗin. Ina fata kun gane. To, abin da muke da shi a farko muna da abin da muke cewa WTC. WTC. Waye san WTC a cikin ku? Gani. Me WTC kuna muku kenan course din nan ko kun yi shi? Shine World Trade Center. Me WTC? World Trade Center. Kai ko kun yi course din nan ne? Mun yi shi. Haba. Na? Mun yi shi mana. Mun san me ne. Okay, kai Awal ka san ne. Musa, Umar, ku da ma tsofaffin ɗalibai ne, akwai possibility kun san World Trade Center. So, wanda ba san World Trade Center ba a takaice, kuna ji? Wannan yana nufin world, wannan trade, wannan center. Kuna ji? In short, ko kowa ya sani? Kowa ya san wannan? Ni ban sani ba. Imran ka sani? Ban sani ba. Abu Abdallah ka san minin din wannan World Trade Center din? Abubakar Shatima. Ban sani ba. Okay, so World Trade Center WTC kenan. So su ne center kamar na World Exchange na canji na kuɗi worldwide, duk wani reserve na kuɗi da ake so a same shi ko kuma in ce ma ake harƙalla exchange da shi, main asalin bank ɗin da suke ta'ammali da wannan kuɗaɗen, especially forex trading currencies, ba wasu bane sai waɗannan World Trade Center ɗin WTC. Ina fata kun gane. Waɗannan WTC ɗin idan muna so mu yi wa mutum bayanin forex, nan wajen hada-hada kuɗaɗe ake yi, foreign exchange, hada-hada canjin kuɗaɗe ake yi, saboda ba mu da time shi yasa nake yi a gurguje, ba sai mun zo na muna yin bayanin lafiya. Wannan WTC da hada-hada canjin kuɗaɗe ake yi online, yanda ake yin kasuwar forex trading. So ina yi wa student linkin ɗin shi da CVN bank saboda su gane. Ina fata kun gane, saboda ka san me ka zo yi. Akwai wanda za ga an biyo bakin hanya an tare shi an ce mai, an ce kana yahu, kana neman kuɗi a online, kana ji? Gaskiya duk wannan Allah ya ka koya mana yahu din nan, sai ka gaya musu ba yahu kake ba. After ka gaya musu menene WTC, sai ka zo ka gaya musu kuma menene CVN. Haka ne? Haka ne. Kowa ya san CVN a Nigeria ana nufin Central Bank of Nigeria. So under CVN muna da me? Muna da bankuna ko banks. Awal wani banki ne da kai? Ina da Access, na da GT Bank. Sai waye? Abubakar Shatima wani banki ne da kai? Access, UBA. UBA. Umar fa? Access. Access. Ba ma san Access. Wani ya ba mu wani bankin? Access, Zenith, yawa Imran ga Zenith, ga Imran nan Zenith. Sai wani banki? UBA. So Keystone Bank, ni dama ina ma ni ma using da Keystone Bank. So waɗannan bankunan guda hudu idan kuka kula dukkan waɗannan bankunan daga ina suke samu dala suke siyarwa da mutane. CBN. Daga CBN. CBN waɗannan bankunan suke rabawa dola ɗinsu. So ku sani cewa akwai possibility CBN idan ta tashi za ta iya ba da rate a farashi ɗaya ta ce dalar ta 340. Haka ne? Kuna tunanin idan Access ta saro dala 340 nawa kuke tunanin za ta siyar? 350 sun ci naira 10. Access sun ɗora ribar 10. UBA fa nawa kuke tunanin za su siyar? 360. 360. Su kuma UBA sun ɗora ribar nawa? Sun ɗora ribar naira 20, naira 30 ko? Da 70. Da 70. 370 su kuma sun ɗora ribar na 30 naira. Haka ne? So Keystone fa? Da 80. So zai zama 380. So abin da nake so ku gane a takaice a nan in short,
ba wani abu ne. Ina so in gaya muku cewa wa'annan bankunan a ƙarƙashin CBN suke samun dala ɗinsu. To idan sun samu dala ɗinsu kuma suna da damar da kowa zai siyar da dalarsa a duk farashin da ya ga dama. Ina fata kun gane. Kowa shi ya san farashin da zai siyar da customers. Ina fata kuna tare da ni. Saboda haka ake exchange, sannan bayan mutane sun zo sun canji wannan kuɗin haka muƙaddara Imran ka je ka siya ta a 370 misali a Zenith Bank. Nawa kake tunanin zaka siyar Imran? Nawa? Zan siyarwa 100 kuɗi ma ni na dala. Good. Zaka iya siyarwa 400. To 400 ɗin da zaka siyar da dala ɗin nan taka fa ku sani cewa wannan ra'ayinsa ne. Ga yanda ya je saro a banki, ni kuma maybe idan na je na siyo in ce zan siyar da ita 390. Haka ne? Kowa zai siyar da ita a ra'ayinsa yanda yake so. To kuma kenan daga CBN aka samu dola ta zo bankuna, daga bankuna dala ta zo hannun customers, kuma ta zo hannun mu da mutane. Haka ne? Na'am, haka. To haka ake canjin kuɗi a Forex. Haka ake exchange. WTC wa suke ba kuɗi, su CBN suke ba kuɗi, no. Za su ba broker kuɗi ne. Wannan WTC ɗin a ƙasansa akwai abin da muke cewa broker. Kun gane wannan broker ɗin su ne suke representing a bankuna. Wannan WTC ɗin su ne suke representing kamar CBN. Kun gane? To wannan broker ɗin ku sani, a nan muna da Hot Forex misali. Hot Forex. A ƙasa muna da misali IC Market. A nan ƙasa misali muna da FXTM. Kuna gani? Haka ne. To ku sani fa kowane broker a nan shi ya ga daman yadda zai siyar da dalarsa. Let's assume sun samu dalarsa kamar yadda muka yi calculating. Misali sun samu ta 350 daga WTC. Idan broker ya siya 350, in ya ga dama wannan zai siyar 360. Wannan ya ga dama zai ce 370. Wannan 400. Haka ne? Haka broker yake. Amma ku sani cewar sanin broker yana da amfani. Saboda me akwai brokers ɗin da ba su da kyau, akwai scammers brokers wanda za ka je ka dinga trading kana cin riba daga ba sa baka riba, ko kuma a'a ka zo kana yin losing ka suna kwashe ma kuɗi da yawa ka rasa yadda za. To ilimin broker yana da amfani. Kamar banki ne yanzu a ce kawai sabon banki ya zo kawai sunan shi AJ Bank. Za ka kai kuɗinka? Saboda me? Ba a sanya tsarin su yake ba. Good, saboda ba a sanya suke ba a trustin din su ba tukunna. Amma yanzu kowa zai kai kuɗin sa Zenith Bank, GT Bank, Access Bank, ka je kai baccin ka mai daɗi a gida ka san baka da tashin hankali. Amma sabon banki ya zo ka kai kuɗin ka kai kanka kana tarɗe dan Allah ya sa kar a samu matsala. Kuma aka mani. To shi yasa yana da kyau a Forex ma idan ka zo muna da brokers sama da guda 100 nawa wanda suke aiki. Ya kamata ka nemi ilimin broker, a nuna ma broker da ya kamata ka je kai amfani da su, masu low spread wanda za ka iya business da su ba tare da sun yi cajin kuɗin ka da yawa. Ina fata kun gane. To ranar Monday idan mun samu time ko kuma ranar Friday zuwa Friday ne tunda akwai kasuwa, zan nuna muku bambancin broker, zan nuna muku spread yanda ake sawa insha Allah. To idan kuna ready zan nuna muku abin da yasa nake so mutum ya san broker da zai amfani da shi. Saboda kun san me matsalar broker ne? Bari nuna muku problem ɗin broker. Za a iya baka signal a ce ma buy gold now. Kun gane? Buy gold. Misali, in aka ce ma buy gold za a iya ce ma ku siye shi a misali 1.38. Kuna ji? Idan kuka sai gold a 1.380, ni da nake amfani da Hot Forex, da Musa da yake amfani da Forex chip, sanda muka danna bayan ɗan a wannan farashin, ku sani cewa idan ya 10 pips fa za mu samu dala 10 ne misali in mun shiga da misali 0.10. Kun gane? To kai kuma da ka zo ka shiga da broken FXTM, wanda ya shiga da broken FXTM wallahi sanda muka zo muke samu wannan dala 10 shi karshen ta yana dala 6. Kun gane? Wai barayi kenan. So wannan abubuwan a nan gurin ake ƙara gane broker. Kaga nan babu charge, ba su da wani charges mai yawa. Dan da nan mun ci dala 10 mu kuma tare muka shiga da kai kuma kana shira. Sannan idan a negative ake jan mu misali ana jan mu muna loss. Idan muna da negative ɗin dala 10 misali 10 dala negative. Kai fa ka sani idan muna -10
kai fa ka sani a lokacin kana wajen -17 kun gane subhanallah. so saboda haka ilimin broker shi yasa kullum nake insistent din mutane dole ka san broker da zaka yi trading da shi idan baka san broker ba zaka ta losing da ka kasa gane daga ina loss din yake ko kuma kai ta cin riba kai ka hada riba ka gabata da yawa ina fata kun gane so guys class din ya kare end of this week inshallah rabbi next week ina jin zamu ci gaba da class cikin Ramadan kowa ya gane menene trap wanda bai gane trap bai chatting a group a ƙara shawarwari ƙara ba da idea kan abin da ya kamata kowa ya gane trap kowa ya gane technical analysis haka ne so next week inshallah rabbi zamu tashi induction kun gane yayi induction zamu tashi next week saboda haka ubangiji Allah ya kama da rai da lafiya Allah ya sa mu dace Allah kuma ya sa mu dauki azumi Allah ya tashi mu lafiya. So bye bye guys. Thank you so much. All right, see you, good night.